yawa nenda no looking baza kama ita masra alhamdulillah sai ya kisa sura na ya bulai baza ludin nan da da ai tirom da wallahi sai geti ne sura on tara kuma kun kufin shi na bayan ala nan ka suru banza tara suro mere su yaro yaro yana bacci ko ina ya ga bacci bai ci shinkafa ba ya ci shinkafa shinkafa yaron cikin karin shin ganda wai kalawadi shinkafa ana gami salamu alaikum ah yalla annam a reason are ka am de banza na'am ai bakin zare ware ya de shin da tara wadikin ma banza non gui tara suro me da bakin zare ware ya de shin a de bona manan ka dozo oro suro in ku ya de biya tsoro warin ta zana ro de ba ya de wande na'am wai me sa matan ka da tara de wannan dan cikin nawa ka gan shi nan eh ana aifu ina aifuwa tar daga asibiti eh bakin zare to karan bakin zare jijam jan monjin ha tare la tare zan saki dambula ai sai mana bakin zare dai mace ai sai mana ne ha wukau tambi mara su bakin zare su ta indo da wuro nayi bakin zare kikin ne dano no ku sai ai ai sai ya jakkake da dano do nayi ro mana fal gun gefa no do hanuwa ya fulo ya bulai ya lanam nayi ro hugun yin nare bakin zare rumin nare hanuwa kon gado ne rashidi aman mazulumi kon gado ne bana mamuko zufurum gata haka ne bakin zare din sai soro shi kan mu cina masra hanau nan diya kalo gonum awla ayo so na zin ai magi tada asron do yidi yak kuso so san biya fol tuna zulme kikin fol tuna bakin zare kikin har maya folle tuna dibiti kada fure kikin maza dazuna biya bakin zare dazuna ngira dai ngira ngira tare dipiti gwamna ye amare mabare ayi ya bare kliwa dire barka nam dane do nyar kullum cin ka cin karmiya bakin zare ne awful bani ah dane do kamu azi ya kusa sura da sasabiya cura bakin zare suke ne yo nyar kuma ya bakin zare ne tuban no zinda and yar duri bulai bar dam ga bikanto gome na uso lenar bakin zare aro ku kaunda unye yare isu wizu anero nda unda uchu nyinya na tuban no zi klabu halani wayayo yo dai fangana mana ndo kojara amma nya kojara kamo anda wanji no numa nya junongi nya kamo anda ngida taram taram surai buni sai tuna da konche junongi ya ya interwa maso alhamdulillah bakin zare ne ya futo hawar zu fangana da di tarwa so ngadar so buri so ya dum kure so buri matin bigiri ayin so no zi di robara tara kriya ru kuru wuro cinne wuro ci ay fuke dinaro fule ki ne futo wuro ngai ku luwa ide wuro ci wallahi sai dinaro fule ki sai dinaro ero fule ki dinaro suriya ah gala bye bye.